Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanmu sake saduwa da ku a cikin tasha mai albarka. A yau darasin mu kamar da gani ta dan bidiyo cewa inda za ka yi downloading na TikTok videos ba tare da tamak ba. Ma'ana idan mutum yana so ya ga wani video a wata tasha a wani TikTok ɗin kenan, so yana so yi downloading ɗinsa kuma ya reposting ɗinsa a account ɗinsa kenan na TikTok, to ga yanda zai yi downloading ɗinsa ba tare da tamak ba. To kamar da cika da surutu, idan wannan shine zuwa kana farko wannan tasha, ka dole ka danna mu subscribe sannan ka danna mu alamar ƙararrawa. To mu je mu fara shirin. Kowa ya san cewa idan za a yi download ɗin TikTok video a cikin TikTok kenan, to dole sai ya zo da watermark. Yanzu misali kamar na bidiyon da kuke gani, kun ga watermark ne shi na TikTok gashi nan. Wannan shine bidiyon TikTok normal na asali kenan original, akwai watermark a jiki. To ya za a nuna maka yadda aka yi download ɗinsa ba tare da wannan watermark ya fito maka ba. So da farko za mu yi amfani da wani application. So idan muka shigo cikin TikTok kamar haka da kuke gani, yanzu kun ga nan idan muka shigo cikin TikTok, abin da a nan gurin shine za mu zo nan gurin inda aka sa wajen share, inda ka yi downloading ɗinsa kenan. So a nan gurin ba share da ka ba, za ka yi copy link a nan gurin ne, okay. So idan ka yi copy link, in za su ce maka link copy, sai ka dawo, okay, sai ka shigo Play Store kamar da kake gani kama haka. Idan ka shigo cikin Play Store, za ka zo nan wajen search sai ka rubuta SnapTalk. Wani sai ka rubuta SnapTalk, okay. So za ku gan shi ne wannan na biyun shine SnapTalk TT video downloader. So nan gurin wannan shine SnapTalk ɗin kenan. So abin da aka shine bayan ka yi copy link ɗin sai ka danna akan nan open, okay. So idan ka danna open zai dan yi searching haka. So daga nan kuma sai ma download ɗin video ba tare da watermark ba. Zai yi maka sai ka danna cancel akan nan gurin, okay, sai ka continue. Okay, so kun ga da mun yi copy link din yanzu, okay, yanzu gashi yana download din video, kun ga sun sa video downloading, okay. So yana gama download din sai ka dawo baya, okay, sai ka shigo cikin file manager ɗinka kenan inda aka kalli video. Kun ga wannan shine video, kun gani ba tare da watermark ba. Kun ga yanzu watermark ya fita, sannan kuma za ka yi fitowa nan gurin sai ka ga yanda bidiyon ya rabu, okay. Kun ga wannan shine bidiyon na farko kenan, wannan bidiyon wanda yake da watermark a jiki. Kun ga watermark ɗin kenan. So idan kuma kuna so ku ga wanda bai da watermark, shine za ka shigo cikin nan gurin, kun gani wannan shine bidiyon da ba da watermark ɗin. To da wannan shine darasin namu, ku dai ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.